Baba God make him powerful. Yanzu tsaro ya yawaita noma ya gagara ga hijira ga awo. Wutar ta tabbata. Zamfara ta sha wuta a da APC suka yi. Yanzu son Ankara. PDP suka yi. Wallahi kallahi mu rufe boda ga yayi. Ana rufe boda wallahi shinkafa na ƙara sama. Tun daga kan layin nan nake neman shinkafa ban samu ba sai Ai ba ka samu. Ga ta da kasan ƴan gwamnati. To ta sauko ko 120 take a koko. Kai. Wallahi tiya 1100. Eh? Tiya 11. If you no go buy go. Boda close. Da tiya ta ne. Tiya ka? To kawa. A wallahi. Akwai tiya ƴan gwamnati. Tauza a Bari auna. ka bari zo. Ko ni ma na Mun shiga next level. Ai. yawa ka dawo. Ka ga wanda tiya is fine. Sabuwa Wanga ce. a to a aje ka ni da tauza ai. One tiya 1000. Duk cikin tsaron ne na In ba ka sai ka wani an ka rufe boda shinkafa is over. Da nawa take? shine ni ji ana haya ga quantity lower the price. To. Ga talakawa dura. Ai ruwa mu da Kai shinkafa ban sake banza. kayan shinkafa in ba wurin ka ba. FBI ya kuma. Ina za a kware da Duk gaske. ka ganta da muna. Ko ƴan hilin magajiya ce ni dai ba ruwa na zuba. Yawa ga ce mi a sunanta. Zumburci. Maza cika. Waya na zo ga ce ba ta cika. Kai loda ba sai kai magana ba don Allah ɗebo. Ya na ya mun nan. Na ga wallahi wanda ce ba ta cika. A'a, in konkulusu ce. In ko kulusu. Eh, Ba ta cika ne. ba ta cika na ba full Kai. kan kubanka. Kai. Ɗebo ba ka sai min. Wallahi kayan nan bugun tiyar ka guda don shinkawa na nan na ɗiba sai a guda wani.